yi yunkurin ba 'yan banga naira 100,000 domin su sake shi, amma suka ce ko alama sai sun gurfanar da shi a gaban shari'a. Wani kasurgumin ɗan damfara ne wannan bidiyon da kuke gani a tsaye yanzu, amma ku saurare bayani daga bakin shi. Ina kake zuwa? Mina. Kai dan Mina ne? Dan Mina ne. Cikin garin Mina? Bakungu. Me asalin sana'arka? Na aiki da construction company ne. Wani construction company? Wani company? Almukhtar Nigerian Limited. Okay. To yaushe ka shiga wannan sabuwar sana'a? Ba sana'a na bane. Yaushe ka koya? Ina zuwa. Yaushe ka koya ko yaushe ka fara koyo? Ban koya ba. Kayi mani shekara 2 da ya wuce. Lokacin ƙarya kake yi. Lokacin da mota ta hwaɗe a unguwar Izala Makera, lokacin da mai na tanki ya hwaɗi, a marganyi Alhaji Alisha Daɗi ya rasu, kayi wannan abun naira 70,000 kuma kai ne, ƙarya kake yi kai ne. Ina zuwa. In kana son mu hito cikin sauki, abun zai zo cikin sauki. In kuma kana son ka faɗaɗa abun zaka sani. Bashi ina zuwa. Ina zuwa. Daga ina ka fara? Ta ina ka biyo yanzu? Zan taho daga naje wani yaki na Katangara, zan taho Makwa. Ina ka haɗu da wannan mai mashin? Makwa ne ya doke ni. Na ce a Katangara. Da Katangara ya ɗauke ka. Me ka gaya mishi da ya ɗauko ka? Zai kai ni Makwa. Zaka bashi nawa? 11,000. Zaka bashi zuwa Makwa? Sai ka tsaya a ina yanzu? Tsayinka na farko a ina ka tsaya? Nasarawan mai su. Mun samu rahoto ka tsaya Kaboji, akwai wani gari Kaboji, ka tsaya Kaboji. Suna wurin Kaboji. Inda ka fara tsayawa inda baka yi nasara ba. Okay, Kaboji. Me ya faru da ka zo shagon? Dama ina so in cire kudi ne kuma ba network. Ya shi mai POS din ya ce ba network, shine na hau machine na bar wurin. Mai POS ya ce maka babu network, kai ne kace masa babu network? Shine ya ce ba network. A nan da ka zo nasara fa me ya faru? Shine da na yi mai transfer, shine ya bani cash din. Yi mana bayani da yadda kai transfer din har ya baka cash din ba tare da ya ga kudi ya sauka account din. Na tura mai ne kuma da abun ya koma, shine ya bani kudi. Da haka ka wada mana ce ba. Da wani irin waya ne ka tura mishi? Da babban waya ne, karamin waya ne. Oh, ya zo? Karamin waya keypad. Karamin waya keypad kenan ko? To karamin waya ai babu wani bankin da yake transfer kusan 400,000 in dai ba kana da toki ba. Kana da toki ne? Ban da toki. OTP. Ya aka yi ka gwada tura 400,000 kun baka da toki. Ina sa ran UBA na san yana yi da toki 1 million ko? Kowane banki yana yi da toki ko? Amma babu toki. Babban waya na a FCMB na. Bai je ba. Yanzu haka akwai irin wannan kudi a cikin FCMB ka? Za a samu. Yanzu akwai irin wannan kudi? Ba ni da kati nashi. Amma dai kana da kudi a cikin bankin saboda ai kana da app kuma akwai yanzu transfer za ka iya yi. Yanzu kana da irin wannan kudin 400,000 a cikin account ɗinka? Za a samu. Da FCMB? A ciki? Amma da ka je wajen shi account ɗin wa ka bashi? Account ɗin wani aka ce ka tura kudi bayan ka yi rufin nashi ka karɓi kudi hannun shi, wani account ne ka sake tura kudin wurin? A wurin shi? Yanke ba samu kudin hannunka gaba ɗaya ba. Na tura ma wuni ne. Domin ya yi maka me? Dama yana bi na bashi ne kuma yana kira ni wai zai je saya wani abu. Amma ba za ka iya biyan bashi da kudin da ke FCMB ba, sai kudin da ka ansa wajen wani. Magana mana. Kana da aure? Kana da aure? Baka da aure? Amma dai akwai mama da baba duka. Baba na ya rasu, mama na ya rasu. Wana ka ya rasu? Ina ya ce maman shi na asibiti. Ka san ni da wajen jiya ba. Mama na ya rasu. Ina wajen tare da kai jiya. Ƙarya kake. Yanzu wanda ka karbi 400,000 da wanda ka karbi 400,000 nan nashi, kana nan tsaye aka kirawo mai kuɗin ya kira tura masa kuɗin. Da bai da kuɗin shi ma zaka kashe masa mama ne da baba? A to me zai faru? An ce ba da 400,000 na mutane kuma baya da su, ba bifin zai hai ba? Gaskiya. Zan kira anjima. Magana mana. To na biyu da kai je kuma ga mana da kai mishi transfer. Ta ya kai wajen transfer? The same thing na yi mashi a nan. In kai wannan damfara. Maimaita muna. Na manta abin da ka gaya mun farko. Maimaita muna. Faɗa mana da kai transfer. Na tura mashi ne. A wani irin waya? Wana babba waya dina. So